manzon Allah ya ce duk mutumin da yake so a lahira idan za a bashi takaddarsa ta aikinsa ta yi kyau to a rayuwarsa ya yawaita istighfari, ya yawaita a rayuwarsa astaghfirullah. kuma astaghfirullah fa na haƙiƙa, idan kana astaghfirullah din sai ka faɗa astaghfirullah, bakinka na faɗa a nitsa, zuciyarka na hakaito abin da kake roƙon Allah ya gafar, kana suna kurakuranka, ido na ya ga kaza, kunne na ya ji kaza, kana kaskantar da kanka, kana roƙon Allah ya gafarta maka, kana astaghfirullah. ba irin yadda zaki astaghfirullah. Shi yasa Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayh yace istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Yace istighfarin da mu muke yi shi ma yana bukatan a masa istighfari. Saboda me? Saboda muna yi bai shiga zuciya ba, kuma maimakon astaghfirullah kana astaghfirullah. So da haka shi kansa istighfari in ka nutsu sai ka masa istighfari. wa bil ashari hum yastaghfirun. Ƙarshen daren nan a duk lokaci a rayuwa, a kwanakin ka kun kwanaki, gama garin kwanaki, wallahi babu wani lokacin da ke da daraja irin ƙarshen dare. Ka koyi tashi karfe 1 na dare, 2 na dare, 3 na dare, 4 na dare, gwargwar abin da za ka iya, duk abin da ya dame ka gaya wa Allah, ka yi sallan dare, ka yi istighfari, ka roƙi Allah ya yafe ma kurakuranka, ka ga abubuwan al'ajabi a rayuwa. Manzon Allah sallallahu da kansa ya ce a wuni yana istighfari sau 70, wani lokaci ya ce sau 100. Shi da kansa, shi da Allah ya yafe masa abun da na kurakure da wanda zai ma fil mustaqbal, in the future, in ma zai kuskure Allah ya yafe, amma yakan yi istighfari sau 100. Ibn Umar Allah ya kara masa yadda ce na zauna da fiyayen halitta a majalisi ɗaya, before ya miƙe ina jin kunnensa yana yi, na ji ya yi istighfari sau 100 ina irgawa. A zama ɗaya astaghfirullah astaghfirullah rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, shi kadai yana ta yi. Sheikh bin Baz rahmatullahi alayh saboda sanin tsadan lokaci, ɗalibansa na bayani bayan rasuwarsa suna cewa wallahi kana yastaghfirullah baina kulli luqmataini, ko abinci yake ci in yayi loma ɗaya kafin yayi ta biyu, tsakanin loma da loma wallahi sai mun ji yaro ki gafara Allah, sai ya yi astaghfirullah. Yana zaune yana darasi, idan ana tambayoyi, mai karanta tambaya na yi za ka je na astaghfirullah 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 astaghfirullah. Ana gama zai amsa tambaya, in yi amsa zai ce wallahu alam, kuma zai ci gaba da astaghfirullah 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 astaghfirullah. Yana roƙon Allah ya gafarta masa. Dan adam ne, yana kurakure kamar yadda kowa yake yi, amma wanda in ka rayu da shi shekara 10 zai wahala idan ka ga kuskurensa, amma duk da haka bakinsa bai taɓa bushewa daga neman gafara Allah. Kai ka rayu da shi 10 years baka ga kuskuren ba, amma shi bai gamsu shi bane, yana roƙon Allah ya gafarta masa kurakuransa. Mu zama masu neman gafara Allah. Muna cikin zamani, wannan shi ake cewa ayyamul fitan. In ka ji a hadisi an ce ayyamul fitan, wannan shine asalin ayyamul fitan. To lokaci ne na ko baka son sabon Allah, fitintunu sun yawa, kunnen ka sai ya ji sabon Allah, idan ka wani lokaci sai ya gani, baka da niyyar gani, idan ka sai ya gani, wani lokaci ba da niyyar ka ba, bakin ka sai ya faɗi sabon Allah. A ayyamul fitan shine lokacin da ya dace mu yawaita neman gafara Allah. Babban abin da yasa ya ce mu yi wannan shine dan adam bai san yaushe zai bar duniyar ba. Inda ka sani sai ka bari sai karshen rayuwarka, da wanda ya yarda da Allah da wanda bai yarda ba, kowa ya amince zai rasu. Sabanin shine bayan mutuwan me zai biyo baya. Kula ga wannan, bayan Allah na kware ba su hakura da neman gafara Allah, ba sa duba kankantan zunubi, suna duba girman wanda suka saba wa ne Allah. Kar ka duba wai kaza makaruhi ne, a'a, duba wanda fa babu kai ya kawo ka, shi ya kawo iyayenka, duk ni'imomin jikinka kadai ba za ka yi irga su ba, duk shi ya maka, kuma baka ba da ko kwabo ba. Duba abu ɗaya da kake fama da shi yanzu, ruwa sai ka saya, amma ya baka oxygen kana sheka, baka san adadinta ba, kuma free, baka taɓa biyanta ba. Don Allah kaddare ba, Allah ya kaddare ce oxygen sai mun saya, don Allah wata jaraba ta kai wannan? Ruwan sha ya kai oxygen muhimmanci? Wutar lantarki ta kai oxygen? Mai mota ya kai oxygen? Filin da zaka gina gida ya kai oxygen? Tambaya nake, kwanan masara ya kai oxygen? Kwanan shinkafa ya kai? Amma kyauta yake ba mutuna ni'imar oxygen kadai,
da fi sabilillahi ake baka, ba a taba kuma hana ka ita ba, kuma in aka hana ka na minti 5 in kai wasa rayuwar ta kare maka, amma ba a taba hana ka ba, kuma ba a taba shiga yajin aiki da aka ce ba oxygen ba a ce maka mala'ikan oxygen ya shiga yajin aiki ba, tana nan free, ita kadai ta ishe ka, ta sa ko a kuskure ka sabi Allah na sakan da ido ka zauna ka zubar da hawa ka ce Allah ya yafe mini, Allah ka yafe mini. Yanzu ruwa da zaka saya fa, fiwa wata da zaka saya ko robar ruwa da zaka saya na Allah ne fa, amma da dan adam ya karba ya sarrafa sai ka saya, amma Allah ya saukar ba mutum din yayi ba. Amma duba wata ran sai ka rasa kudin da zaka iya sayan katon din ruwa ko robar ruwa, wata ran ka ajiye mota baka da kudin mai, amma asalin man Allah ta'ala shi yayi shi, amma da yake dan adam ya sarrafa to yana bukatan ka biya shi kudin hakkin sarrafawarsa ya ci riba, dalilin wannan duba yadda ka shiga. Amma oxygen haka zaka bude hancinka ka sheka awa 24 kwana 7, in ka ga dama duk minti ɗaya sai ka yi, ya shiga cikin lungs ɗinka ya juya ya fito. Masana harkar lafiya suka ce lungs yana tashi ya kwanta a wuni ɗaya sau 22,000 approximately 22,000. Duk wannan oxygen din kyauta ne, kuma ka fitar da carbon dioxide ya amfanar da sauran halittu hatta da ganyen da kake ci. Yanzu ka kaddara kai ka ce Allah ya ce duk ni'imomi ya yafe, mu rika biyan oxygen duk sheka ɗaya akwai kuɗi, a haɗa maka total ɗin sheka 22,000 a kwana ɗaya a ce ka biya, kaga albashinka na wata ɗaya ba zai biya ba. A nan ne za ka gane girman ni'imominsa. So kar mu duba kankantan zunubi, mu duba girman wanda muka saba wa, shine Allah ta'ala da ya mana ni'imomin da ba za su irgu ba.